Assalamu alaikum jama'a, labarai da ɗumi sa, inda a yau ne aka tabbatar da cewa ƙungiyar 'yan majalisa sun yi magana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da suka ce nan da sun bayar nan da sati biyu in dai asu ba su dawo ba, da kuma wannan faɗace-faɗace da ake ta yi da wannan sace-sace da ake yi na mutane da irin wannan ta'addanci da ake a Najeriya. Hukumar tsaro ta Najeriya ta tabbatar da cewa babu tsaro kwata-kwata a Najeriya. Duba da ganin haka ne nan ƙungiyar 'yan majalisa suka tara wani mitin, suka ba shi umarni inda ya kai nan da sati biyu wannan abu bai sai ta ba, za su mai burabus, za su cire shi daga matakinsa. A wasu rayuwa idan wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha ta mai albarka, ka manta ka daure ka mana subscribe, kana kuma danna alamar kararrawa domin samun shirye-shirye masu tushiyar asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗora. Muna muku godiya sosai da yin kokarin kasancewa da mu kuke yi a kowane lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato mai suna Sabon Tashi TV. Muna fatan kuna nishaɗantuwa sosai da irin bidiyon da muka kawo muku. Masu sare muna so mu ji ta bakin ku, dinga mana comment a ƙasan wannan bidiyo domin ƙara mana ƙarfin gwiwa a game da bidiyoyin da muke kawo muku. Mun gode muku sosai da ƙoƙarin kasancewa mu da kuke yi a kowane lokaci. Tun a sare kamar da kuka je ta bakin Hausawa akan ce laifin daɗi ƙarewa. An za mu kawo muku wannan ƙarshen bidiyo namu, sai Allah ya ƙara mu a wani bidiyo na gaba. Ka manta idan wannan ne zuwan ka na farko, ka daure ka danna ma subscribe gami da danna alamar ƙararrawar sanarwa ta haka ne na YouTube. Da mun saki sabon bidiyon mu YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba da zarar mun ɗaura. Mun gode sosai.